أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau insha Allah yan uwa ga wasu alamomi guda shida ko ga wasu abubuwa guda shida wanda wa'annan abubuwa guda shida in dai ka rike su ka san kana kansu ka tabbata kansu, wallahi ƙarya ne wani sihiri ma iya amfani akan ka, ƙarya ne wani aljani wai ya zo ya damu rayuwarka, ƙarya ne wani baki ko wani abin nan ya zo ya matse ka. Sai dai kuma akwai jarrabawa da ubangiji madaukakin sarki yake yi wa bawa, wannan kuma ba safai take faruwa ba, amma matukar kaga sihiri yana damunka ko aljanu suna yawan damun mutum, to lallai yana wasa ko bai hada wa'annan abubuwa guda shida da zamu faɗa ba insha Allah. Abu na farko shine sallah. Duk mutumin da ya rike sallah yana yin sallah akan lokacinta, musamman idan namiji ne zaman to yana yin ta a cikin jami'i, a cikin jama'a. Salloli guda biyar din nan, asuba ba ta wuce shi, azhar ba ta wuce shi, la'asar ba ta wuce shi, magriba ba ta wuce shi, isha'i ba ta wuce shi, yana yi a cikin jama'a, to da wahala ƙarya ne, domin ubangiji madaukakin sarki ya ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari. Lallai sallah tana hani daga alfasha da kuma abinki. Idan an ce abinki a dunkule duk abin da mutum ma baya so ko mutane ba sa so ba zai dinga samun sa ba. Saboda haka wannan shi ke nuna cewa wanda ya rike sallah tabbas sihiri abinki ne, kuwa aljanu ko shaidanu abinki ne, da wahala su kama shi. Sannan kuma yawan yin sallah ko yin sallah a cikin jama'a da abin yana kawo yawan jaddada alwala ko kuma rike alwala. Idan kana yawan yin alwala kana jaddada alwala a cikin tsari kake, saboda haka shaidani ba zai samu daman da ko aiko shi aka yi ya ga wani lokaci da kake cikin rashin tsarki ba ya shiga jikinka, domin shi in an aiko shi ko yana so ya shiga jikin mutum dako yake yi sai zuwa lokaci da ya san mutum ko baya cikin tsarki ko mutum yana cikin gafala da zikirin Allah ko mutum ya dan firgita, to shikenan sai kama kawai sai ya shiga jikin dan adam. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ya zama to zuciyarka tsarkakiya ce, baka nufin kowa da wani abu na shari, baka kullata wani, baka gaba da wani, baka nufin wani da shari, ko da yaushe alkhairi kake so ya tabbata ga mutane. To zuciyar da take tsaftatacciya sharri bai shige ta ba, shedan ma gudun ta zai dinga yi, saboda ko da yaushe a cikin tuna ubangiji madaukakin sarki take. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka ambaci ubangiji, shi ko shedan yana narkewa kamar yadda kendir yake narkewa. Sai na uku, ƙari suratul baqara. Duk wanda yake yawan karanta suratul baqara ƙarya ne shedan ya shiga jikinsa. Ban ce idan yana jikinsa in yana yawan karanta ta ba zai ki fita ba, amma kasancewa idan ma kana karanta ta baya tare da kai ba sai ya kama ka ba, ba sai ya kama ki ba. In ma kana karanta ta to lallai ana samun tsari sosai da sosai, domin shi ma wannan hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan baya shiga gidan da ma ake karanta suratul baqara. Saboda haka ina ga kuma wanda yake karanta ta din, ai shi ma nesa ne da shedan, ba za su haɗu da shedan ba. Sannan sai mutum na hudu ko in ce abu na hudu, ya zamanto jari'ul qalbi, mutumin da ya zamanto cewa yana da jarumta, mutumin da ba shi da tsoro ko kadan baya jin tsoro. Akwai wani aboki na wanda sun taɓa yin haka, farkon auren sa wani aljani ya zo masa kawai yana farka ya ga abu ya duddura masa asha, tun da ya bar gurin nan bai ƙara ganin sa ba. Ashe shedanu aljanu suna jin tsoron mutumin da baya jin tsoron su, amma in mutum matsoraci ne sun fi takura masa. Saboda haka wanda ba shi da tsoro. Sannan sai mutum na biyar shine wanda ya tawakkali ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ce Allah ya isa masa. Dogaro da Allah ba wai a baki ba ka dinga cewa ai ni na dogara da Allah ba abin da zai same ni sai a'a, ka kudirce lallai yakinan a zuciyarka ba wani abu da ya isa cutar da kai in ba abin da ubangiji madaukakin sarki ya rubuta zai same ka ba. To wannan kuwa aiki ne babba, mutum ya rike a zuciyarsa ya ji ba wani wanda ya isa ya tasiri a kansa, ba abin da ya isa ya tasiri a kansa sai abin da Allah ya kaddara masa. Yayi tawakkali, cikakken tawakkali ga Allah. Sai kuma na ƙarshe, mutumin da ya zamanto cewa yana da ƙarfin ruhaniya. Idan an ce mutumin da yake da ƙarfin ruhaniya, ina nufin mutumin da ruhinsa yayi ƙarfi, ya dan rage wasu abubuwa da suke sa jikinsa ya nauyi. Misali yawan cin nama, yawan yin bacci, yawan cin abinci kai fam da waye, yawan kin yawan yin azumi da ibadu. Wannan ruhin ka bashi da ƙarfi. Amma wanda ya dawoma yana yawan zikiri, yana yawan yin azumi, yana kaman gudan cin abinci ya ƙoshi fal din nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce babu wata tukunya da mutum zai cika ta mafi sharri daga cikinsa. Abinda ake akalla abinda ake so da mutum ya raba cikinsa uku, ɗaya ya ci abinci, ɗaya ya sha ruwa, ɗaya ya bari ya dinga koda numfashi ne. Ba a so a cika ciki. In ka cika cikin ka kai fal din nan dole kasala ta zo, ba za a yi ibada ba. Sannan azumi dama yana karfafa ruhi. To duk wasu ibadu da za su dinga karfafa ruhin ka, zikiri ne, nafilfili ne da waye, mutum yana yi zai zama ruhani. Idan mutum ya zama ruhani, to
to su kansu aljannin tsaransa suke ji. Allah ubangiji madaukakin sarki ya dace mu. Allah ubangiji ya sa mu dace. A ƙarshe, idan wannan lokacin shine farkon zuwanka wannan channel tamu ta Al-Ulum Asrar wal Falak, sai kai mana subscribing, ka danna kararrawa, kuma da Allah ayi mana share domin wannan alkhairi ya sadu da sauran mutane ma, ba ma kai kadai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya ce mana man dalla ala khairin ko man dalla ala khairi ka fa'ilihi, duk wanda yayi nuni ga alkhairi aka aikata to kamar wanda shi ma ya aikata ne, ba za a rage ladan ka ba, za a rage ladana ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.